kuma normally ni saƙona ba ina tura shi direct in ɗauki abu guda ɗaya ba ne in yi magana a kansa. Idan yanzu a cikin waƙar soyayya zan iya tura saƙon abin da nake so, kamar a bar kaza, a gyara kaza, ko wanda ya yi kaza ga makomarsa ko makamancin haka. Don haka ban cika ɗaukar direct in tafi akan abu guda ɗaya ba, sai in haɗa jimilla in yi magana a kai da yawa. To kamar ka yi magana kana ƙoƙarin aikawa jama'a saƙo musamman na gyara. Ban sani ba wannan shekarun da ka ɗauka kana waƙa, ko hakan yana tasiri ga waɗanda kake so saƙon ya kai gare su. Misali, akwai wanda ɗin sanadiyar waƙarka aka samu sauyi na ɗabi'a mutum haka, ko wani abu dai haka makamancin haka. Daban-daban ba adadi. Akwai waƙata da daɗewa wata gawuri ga waina. Na taɓa yin maganar makomar wanda ya kashe kansa. A lokacin akwai waɗanda suka kira ni suka ce na yi ceto, ma'ana na ƙwaci wata yarinya daga halaka. Tana ƙoƙarin halaka kanta, ta ji waƙar gawuri ga waina ta bari. Sa'an nan akwai wadda na taɓa yi ta tambihi kan masoya guda biyu, za a yi ɗaya an raba su, ana neman a yi wa yarinyar auren dole, wanda dalilin jin waƙar, tana jin waƙar mahaifinta ya ji, still ya ce okay, to ya yi amfani da wannan abin da ya ji, ya kuma bar wannan zance. Abubuwa daban-daban gaskiya waɗanda suke faruwa. Kwana-kwanan nan akwai waƙar dafin so da na yi, wanda na yi magana akan cewa so ya ja, na yi maganganu daban-daban a kai, wanda ita ma akwai wanda ya kira ni ya ce to fa dalilin wannan da ya yi fishi, ya matarsa har ta yi yaji. Don haka wannan abin da na faɗa na matsayin da so yake da shi, ya ji ya gano cewa oke bai ma kamata ma ya bari, bai je ya kwantar da kansa sun yi sulhu ba, ya je ya dawo da abarsa. So abubuwa daban-daban. Waƙarka ta taɓa mayar da aure, waƙarka ta taɓa ceton rai, kamar yadda ka faɗa. Da kake magana kalamin so, akwai wata waƙarka na manta kowace ce da na taɓa ji, sai kake magana wanda bai yin so da me zai more rayuwa, kamar ko haka? Wanda bai so. To me yasa wanda bai so na ce ku na ce wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo min. Haka na faɗa akan ta. Me yasa yawanci jigon waƙarka ta fi ta'allaka akan soyayya? Soyayya. To ai ita ce ta samar da mu gaba ɗaya, kuma ita ce jigon rayuwar mu, kuma kome da yake tafiya yana tafiya ne akan doron soyayya. Don haka ni ma sai nake ganin ɗauki wannan ɓangaren na soyayyar, kuma gashi, kuma idan ka duba za ga waƙar soyayya ta fi kowace waƙa tasiri a gurin mutane. Don haka ni ba abin da ya fi burge ni sama da so, don haka na ɗauki layin soyayya. To zan so ne ma wata tambaya da ta shafi ka kai tsaye. Kamar ka fahimci soyayya, kana son yin waƙa kan soyayya. Kai kashin kanka, soyayya tana baka wahala ne? Ko tana zuwa ma da sauki? To, ai soyayya na riga da na faɗa a wata waƙar soyayya da na yi, dole ne sai ta baka wahala kowaye kai. Hadda kai ne? To ni ma menene? Ni ba mutum bane. Ni ne kan soyayya. To ai ni na fahimce ta, ina jin zafinta fiye da yadda mutane suke ji, sannan ina jin daɗinta fiye da yadda mutane suke ji. Ni a haka na ɗauke ta. Don haka bana mantawa akwai wadda ta taɓa ce min wai in koya mata soyayya, na ce ban iya ba. So sai ni yadda na ɗauki so
ina faɗarsa ne daidai da yadda hankalin mutane zai ɗauka, don ba ni so in kuma huce abin da ya kamata in dinga faɗa na game da yadda nake ji a zuciyata. Don haka ina yi ne daidai da abin da mutane za su ɗauka. Ka san saboda yadda kake waƙar so za a ce gaskiya kai baban soyayya ne, da ka tashi yin abin soyayya ba ta wahalar da kai ba. So bai da gwani. So bai da gwani. So. Okay. Ƙwarai kuwa. To, game da waƙoƙinka, ka yi waƙoƙi da dama, a ciki wace ce za a ce kai ka fi so a cikin waƙoƙinka? To, a cikin waƙoƙin da na fi so gaskiya na fi son Rigar Aro. Suka ɗan yi mana ita kaɗan ko bai ci biyu. Zamani riga gani na sanya rigar aro, yau da ni ake gobe na sani dole wani za a yi ambato. Allahu kadiran alamai ya sha'u me yau da gobe sarkin dare. Kaga ina ta girgiza kai fa. Ake kabuwa ya mulkin ka ba a yi mai ƙure. In ka zubo ruwan sama ya sauka duniya ni kawa zai tare. Wurin da ka aje ni kai. Abin zuma. To, Nura, yadda ka iya waƙa ka shahara haka, me yasa ba ka fito a fina-finan Hausa? Gaskiya ni mutum ne wanda ina da son ɗauki layi guda ɗaya, in ba shi ƙarfi, ni shi na zaɓa, ba ni da ra'ayin fim, ba ma fim ba ko kiɗa ban yi, iyakaci na waƙa kawai, in samu in gamsar da mabiyana dalilinta, kuma ba lallai idan na yi kwaɗayin fim in samu in gamsar da mabiyana kamar yadda nake gamsar da su da waƙa ba. Don haka ni fim ba abin da yake burge ni da ni in yi ba ne. To da ne maka wannan tambayar sai na tuna da wata tambaya ɗazu da Umar Bello daga shafinmu na Facebook yake yi, yana tambaya ne cewa wai wane lokaci ne Nura zai daina waƙa? To gaskiya kusan ana gangara. Sai ka ɗan fara ɗaga muryarka. Ok, to na ce, to kamar ana gangara dai. Duba da yadda mu gaskiya muka ɗauke ta, ni na ɗauki waƙa ne kamar misali, ta sha bamban da yadda muka riski mutanenmu na baya suna yi. Wasu suna da jikoki da ‘ya'yaye an girma ake yin waƙa. Mu kuma yanzu ta zama a zamanance da kuruciya ake yin ta. So don haka ni na fara waƙa da kuruciyata. Don haka akwai shekarun da idan na bani fatan in kai su na yin waƙa, duk lokacin da Allah ya zan iya dainawa. To kana da wani magaji da kake so ya gaje ka, misali ko ɗanka haka a sana'ar waƙa? Kamar ina da magada daban-daban waɗanda na zame musu madubi, suna kallona, suna yin abubuwan da ya kamata. Don haka ko yanzu na bar waƙa, insha Allah akwai waɗanda za su iya ci gaba da abin da. To, da ɗazu na ɗauko ma wata tambaya daga shafinmu na Facebook, ga wata daga shafinmu na Facebook ɗin dai har yanzu, Sani Magaji. Ok, shi ba daga Facebook ba ne, afuwan, daga Instagram. Sani Magaji sunansa. Sai yake tambaya wai wace jaruma ce ta fi burge ka a Kannywood? Jarumar da ta fi burge na a Kannywood? Duk suna burge ni. Ba guda ɗaya? Akwai Halima a Tete. Tana burge ni. Ok. A maza fa? A maza? A maza jaruman da suke burge ni. Direct Adam A. Zango yana burge ni sosai.
Okay. Shi ma kaga yana waka kaman ka. Ka yi son kai kenan. No, ba son kai ne ba. Ai ba shi kaɗai yake birge ni ba. Da damar su suna birge ni. Amma dai kai tsaye idan misali ka ce ɗauki kaza shine za ka abin. Akwai wata interview da muka taɓa yi da kai za a kai kusan shekara 2 a nan BBC. Sai kake cewa duk sanda aka ga Nura ba tare da gilashi ba Nura ba ne, kamar haka kake cewa. To me yasa duk lokacin da aka ganka jama'a za su ji wannan wa'yansu sun sani wa'yansu ba su za a ganka da gilashi. Dalili abin da yasa ake ganina da gilashi abin da ya faru da ni na acid da aka watsa mini wannan yasa ya zama abin da yasa nake sa gilas, dalilin sa gilas ɗina kenan kuma ya kasance shine shaidata da shi ake gane ni shine tambarina na wanda duk da yawa idan za ka ga mai kama da ni ko wani makamancin haka ta iya yiwa ka ga wani ya karya ya ce so shine Nura. To dai ni always ana ganina ne da gilas, wannan shine alamar da take tabbatarwa da Nura. Amma akwai wani lokaci da na taɓa zuwa birnin Kebbi wani biki haka, akwai wata mata sai da ta zo ta riƙe ni ta duba ta ga tabo da yake wuyana da fuskata na wannan acid ɗin, sannan ta ce lallai wannan shine. To wannan shine. Akwai wani da ya ce mu tambaye ka wai akwai wata budurwarka da ta taɓa sa ka cire gilashin. To ban san gaskiya haka ba, wai da gaske ne? No. Ba ka taɓa cirewa ba? Ya danganta, amma dai. Sai yake tambaya ya ce mu tambaye ka Nura me yasa kake yawan habaici a waƙoƙinka? To wannan fahimtarsa ce. Ni na gode Allah da ya bani basira, ya bani hikima nake saƙa zance, wanda idan yanzu misali duk wanda zai kwatanta ni zai ce Nura mawaƙin soyayya ne. To me yasa na samu wannan idan a habaici nake? Me yasa ko da yaushe ake danganta ni da mawaƙin soyayya? To wannan kaga ya kore wancan, kuma idan yana son ƙarin bayani ni ba habaici nake ba. Wani ya taɓa min tambayar nan nace ni ai tafsir nake. Idan yana da ja sai in zo in fasa masa abin da na faɗa domin ya san cewa ba habaicin ba ne. So ina saƙa zance ne in faɗi sarkun abubuwa waɗanda kuma direct idan ka ɗauko su ka fassara sai ga okay kai ma za ta yi aiki a kanka, za ta yi aiki a kan wancan, za ta yi aiki a kan wani, don haka shi ya ɗauke shi a habaici. Amma masu fahimta kuma da iya gane meye waka sun san me Nura yake yi. So don haka wannan fahimtar sa ce. To Hajji Nura, jama'a ka amanta ana tare da sashen Hausa ne na BBC. Sunana Umar Rayyan, muna tattaunawa ne da shahararren mawaƙin Hausa Nura M Inuwa. Hajji Nura kana da ɗimbin masoya da dama. Gaskiya ne, alhamdulillah. Me ba za ka wani abu da ya taɓa faruwa da kai tsakaninka da masoyanka wanda ba za ka manta da shi ba? To ai idan na ce zan faɗi abubuwan da ba zan manta ba dangane da masoyana, gaskiya ba mu da lokacin da zan iya faɗa. Ɗaya, ka faɗi ɗaya wanda ya zo ma yanzu. To gaskiya abu ɗaya wanda ba zan manta ba shine ni kaɗai ne kusan mawaƙin da masoyansa suke iya haɗa taro duk shekara. To ni wannan abu ne wanda ya zauna a zuciyata ba kuma zan manta da shi. To Nura,
Wace jam'iyyar siyasa kake goyon baya? Na san yawancin mawaƙa 'yan Kannywood da sauran sanannun mutane haka ɓangaren nishaɗantarwa da sauransu ba a rasa jam'iyyar siyasa a nan Najeriya da suke goyon baya. Kai wacce kake goyon baya? Kai ɗan wace jam'iyya ce? Ni ɗan jam'iyyar da jama'a suke ne. Ni ba na wani ta jam'iyya ba ne. Ni kawai ka bar ni tare da al'ummar da suke tare da ni. Don haka idan wani dalili ya sa na yi wa wata jam'iyya waƙa ko kuma na yi wa wani ɗan siyasa waƙa, to fine, sana'ata kenan. Kuma idan na yi ra'ayin bin wata jam'iyyar, nan ma ina da right ɗin da zan iya yin haka. Amma dai ni ɓangaranci na fi ƙarfi inda jama'a suke, tunda a ƙa'idar mu ba na wata jam'iyya ba ne. Da mu ake iya, yanzu idan misali aka cutar da mutanen da masu shugabanni suke mulka, direct idan muke da baki na isar da saƙonsu na farin ciki ko kuma na baƙin ciki, in an cutar da su ma dai mu ne. So ni ina ganin kawai a ƙa'ida gwagwarmaya ce ta dace da mu, ba wai ɓangaranci na siyasa ba. Kowaye ya zo ya kyautata sai mu kasance tare da shi, in ya ɓata kuma mu yaƙe shi. Ni shi ne a layin da nake. Nura, a rayuwa menene abin da baka so guda ɗaya? Cin amana. Me yasa? Saboda ba shi da daɗi. An taɓa cin amanar ka ne abin ya tsaya maka a rai? To ai abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane, kuma yana da matuƙar kana tare da mutum ya ci amanar ka, abu ne wanda ba mai daɗi ba. Don haka ni ma bai yi. Ɗazu da muke magana, ka yi magana game da cewa zuwa gaba in shekaru suka ƙara ja haka, ƙila za ka bar sana'ar waƙa. Haka ne? To bayan sana'ar waƙa, wace sana'a ce take burge ka bayan waƙa? To gashi nan dai ai kasuwa, kuma naka ce kasuwa to kowane irin abu ya kama. Ba ma jin ka sosai, sai ka ɗaga murya. Na ce kasuwanci duk abin da ya kama mutum ya yi. Kasuwanci ka ce? Siyarwa. Duk abin da mutum ya kama ya yi na siye da siyarwa sai. Haji Nura, sai ka ƙara ɗan maimaitawa, muryarka ta yi ƙasa. Na'am, na ce kasuwanci, shi kuma kasuwanci duk abin da ya kama mutum ya yi na siye da siyarwa wanda zai kawo riba, ai mutum zai. To kamar a rayuwarka a yanzu, me wani babban buri da kake so ka cimma nan gaba a rayuwa? Wallahi buri duk abin da nake tunani. Sai ka ƙara ɗaga murya, ta yi ƙasa. Na ce, okay, to, buri. Misali, kai kila da san ka taɓa zuwa, wani zai ce zuwa ya je maka misali. To gaskiya ni yanzu buri sai wanda Allah ya nufa ya cika mu. Burika da yawa a zuciyar mutum ɗan adam ne. Da buri za ka mutu. Amma ni duk wanda Allah ya cika mu ina maraba da shi. Ban fiye ɗorawa zuciyata wani abu wanda kawai nake takura da shi ba gaskiya. Ɗazu da muke magana na tambaye ka tarihinka. Na. Baka faɗi shekarunka ba. Shekaru na yanzu dai har yanzu ban cika 30 ba. Ina neman 30. To alhamdulillah. To magana iyali kuma fa? Alhamdulillah, ina da mata guda ɗaya, ina da ɗiya guda ɗaya, sai iyaye su. Kun taɓo maganar fyaɗe
cewa waƙoƙi haka na tambaye ka ko ka taɓa yin waƙa game da fyaɗe. To yanzu tambayar da zan ma still game da fyaɗen wadda matsala ce yanzu da ta zama ruwan dare ana yi wa mata da ƙananan yara haka da sauransu. Kai a tunaninka ta wace hanya ce kake ganin za a iya shawo kan wannan matsala a magance ta gaba? Ni ana ganin tarbiyya ce kaɗai za ta iya shawo kan wannan abu. Idan yaro ne ya yi fyaɗe, za ga maybe tarbiyyar da ya samu ce ba ingantacciya ba. Haka idan tsoho ne yake yin fyaɗen nan, za ga yanda ya taso da za a ɗauke shi a jinjina. So da haka a inganta tarbiyya a bawa a samar da ilimi ya wadace mu. Wannan ta wannan hanyar za a iya magance. Da Naziru Sarkin Waƙa da Ali Jita har da Nazifa Asnanik a baya. To, na tambaye su a waƙa gaba ɗayanta kamar me ya fi ba da wahala. Akwai cikinsu na manta, akwai wanda ya ce mun samun karin waƙar shi ya fi wahala. Akwai wanda me ya fi wahala a sana'ar waƙa, a waƙa kanta in mutum zai yi sabuwar waƙa, me ya fi wahala? To, gaskiya abin da ya fi... Muryarka ta ƙara yin ƙasa. Samar da karinta ya fi wahala. Sai dai kuma idan an samu karin, shi ma yadda za a jera baiti da kuma saƙon ciki shi ma wani aikin ne. Don haka sau da yawa za a ga an samu kari kuma abin da yake ciki ya cutar da karin ma gaba ɗaya. Ba a samu amma baitukan kuma sun rushe. Wani kuma sai ga baitukan sun samu amma ba amshi. Don haka ita kanta ɗungurungun aba ce mai wahala. Amma dai abin da ya fi wahalar samu ga mawaƙa kari. London a cikin mawaƙa gaba ɗaya. A cikin mawaƙa gaba ɗaya. Waye ya fi burge ka a duniya gaba ɗaya, duniyar mawaƙa? Waye ya fi burge? Duniyar mawaƙa gaba ɗaya zan ce to Allah ya ji an Haruna Uji. Ni shi ne mawaƙin da ya fi burge ni a rayuwa. Haruna Uji. Mun yi maganar sana'ar waƙa abin da ya fi wahala. Akwai matasa na san yanzu da suke tare da mu suke kallon wannan tattaunawar da muke da kai. Kamar wace shawara za ka ba su waɗanda suke so kila nan gaba su zama kamar kai su shahara a ɓangaren waƙa? Wace shawara za ka ba su? To gaskiya ni shawarar da zan iya ba wa mawaƙa masu tasowa shine su kama Allah. In dai da Allah ba wani abu da ba zai yi ba. Ni ita ce kaɗai abin da zan iya cewa. To Nura, mun gode sosai da ka samu lokaci ka kasance tare da mu. Mun gode sosai. A nan jama'a za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Nura M. Inuwa, shahararren mawaƙin Hausa. Nura, sai wani lokaci kenan, amma kafin ka tafi akwai wata waƙar ka wadda ɗazu muka sanya ta, za mu ƙara sanya ta don jama'a su ƙara ji har mu rufe shirin gaba ɗaya.
Na ƙoƙarin dubo waƙan ne. Ga sanan ne. Yawwa gata. To Nura mun gode sai wani lokaci kenan. Na gode. So jama'a mun gode sosai da kuka kasance tare da mu tsawon wannan lokaci da muka tattauna da Nura M Inuwa. Sai wani lokaci kuma za mu ƙara zuwa da wani bako wanda za mu tattauna da shi a wannan fili da muke tattaunawa da sanannun mutane. Mun gode da kuka kasance tare da mu, da fatan nan gaba ma in mun ƙara zuwa za ku ƙara kasancewa tare da mu. A ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC a rediyo, a intanet da TV. bbchausa.com, Facebook, Twitter da Instagram har ma da YouTube. Sunana Umar Rayyan, sai da safe.